cut, print. Gali zo ka gwannan. Yusa zo. Gali zo mana. Kasan hajji fa da wulbaron yake haka sannan ya miƙe kuma ya kai ya rufe ubansa alaman cewa ya gaji week gali zo mana gali zo ya ba zama wulbaron ma kuma kai a shigowa ba ka rubutun da ba shi da ai yanzu kun da action ɗin ka muke bukata a nan ka gane tun da action ɗin ka muke bukata a yi tun da ba da gali zara kan mai mana sharan nan a wata mutum mai sharan